Ina son kai mai gyaɗa na yau ka ga yadda ka ƙara kyau musamman da kunnuwan nan suka fito. Ayyo Allah daɗi. Ka ga yadda yau ka ƙara kyau. Ɗibi gyaɗa. Mai gyaɗa. Ai ni ba zan iya misalta ma irin ƙaunarka da fa kwana ne ban yi bacci ba saboda. Dan Allah? Wallahi. Ya ina son ke nema. Kin ga kin san me za a yi? Ƙara ɗiba. Yawwa. Sanyin zuciyata kai mai gyaɗa ina son ka ina ƙaunar ka kaɗin rayuwa ta ce wayo Allah na juyo in ganka mana ba na so ka dinga juya wannan. To na juyo ƙara. Ke juna ma baki. Ai haka? Ai amma kun ga akan sanki na ba abin da ba ba. Cirga ƙara. Ni gyaɗa duniya ta ya ai haka wallahi na baki duka ai akan ki babu abin da ba zan ba kin ga yawa dama na yi ciniki kin ganta guda biyu ce rike ta du ita ma na baki kai me gyaɗa sai ka dawo me gyaɗa ina son ka